Subhanallahi, tsohuwar jarumar masana'antar Kannywood Mansura Isa kuma tsohuwar mata ga jaruman masana'antar ta Kannywood Sani Musa Danja ta ga wani tashin hankali wanda ya ɗaga mata hankali matuƙa, inda za mu sanya muku faifan bidiyon wannan jaruma domin ku ji wani irin tashin hankali ne jarumar ta game da shi wanda abin ya ɗaga mata hankali. To ma kafin sanya muku wannan faifan bidiyo, idan wannan shine karin ku na farko na zuwa wannan tashar tamu mai albarka ta Hasken Africa, muna roƙon ku da ku danna mana subscribing ko kuma danna mana alamar ƙararrawa, ku yi like ku yi comment idan kun kasance daga waɗanda suka mana subscribing da kuma danna alamar ƙararrawa a wannan tashar tamu mai albarka ta Hasken Africa. Muna roƙon ku da ku yi mana like ku yi mana comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen namu. Kada dai na cika ku da surutu, ga dai wannan faifan bidiyo na tsohuwar jaruma kuma tsohuwar mata ga jarumi Sani Danja Mansura Isa.